wanda suke son su bude Facebook page, wanda suke son su bude YouTube channel. Ku hanzarta kar ku bari a baku labari. Kun san da cewa Facebook ana biya, ana biya a cikin Facebook sosai, kuma YouTube ana biya, Instagram do ana biya, su Telegram duka, amma ni dai ina Facebook da YouTube. TikTok na yara ne, wayannan ku basu da mata sannan suka saba. Amma idan kai namiji ne kana son kai a biya ka, ka zo Instagram, Facebook da YouTube, wannan shine na manyan mutane. Kaga Facebook page ina nan shine wannan. Facebook page ina da 20k followers. Kuma 20k followers ina na building din shi organically. Abun da mutane tun masu bibiyata suna bibiyata dan suna son abun da nake sakawa. Kar ka yadda wani ya ce ka zo ka sai page, kar ka yadda wani ya ce ka zo ka sai YouTube. Idan ka saya baka san yadda yayi ya buda ta ba. Idan shi wannan ibo ne kai kuma ba haushe ne. Idan ya bude ya san followers, even 100k, 100,000 followers, 20,000 followers, ka san yadda ya same su, dan uwana baka sani ba. Idan shi yana sa abubuwan ibo kai ka zo ka sa abubuwan Hausa, ba lallai na ka samu views kamar yadda yake samu ba. To akwai advantage and disadvantage in saying wannan page. Shi yasa nake bana son mutane su ce su saya wannan page. Yanzu ka duba YouTube channel dina, ina da 1709 followers, 18 subscribers a YouTube dina. So my brother, ku hanzarta, amma sai an yi hakuri. Idan kai hakuri bayan wuya sai dadi. Channel tana da kyau sosai. Idan kana bibiya, YouTube ma tana da sauki domin za a biya ka, conversion din za a yi maka converting kuɗin cikin sauki into naira, inda zaka jaye abun ka ba sai ka je banki ba ko ka je wani waje da wayar ka, zaka latsa ka cire kuɗin ka lahiya lo. So abubuwa ne masu sauki, amma mu muna daukar cewa suna da wani tsanani bane. Idan ka dauke shi da sauki sai ya zama maka da sauki, amma idan ka dauka da wuya sai ya zama maka mai wuya. Abokina, duk mai son page ya yace ya create din page, kuma yayi mun magana zan dan guideline din shi akan yadda sai bi ko subscribe YouTube. Idan kana son page YouTube a channel ka buda kawai, kuma idan baka san yadda zaka buda ba, kai mun magana zan dan guide din ka yadda zaka sami. My brother, ku zo mu tsaya mu yi hakuri, kuma insha Allah za mu ci riba. Ina tare da ku, kar ku manta ku yi like, ku yi share, ku